yan yara wuje zan sabka Baba da dan darma. bari yan yara wuje zan sabka Baba da dan darma. kai kuma da in gane bakin lahi Baba da dan darma. gashi zani bakin kogi Baba da dan darma. wani alwaza shi bakin gulbi zai yi ganin ado dan darman Baba da dan darma. wani alwaza shi bakin gulbi zan je wurin ado dan darman Baba da dan darma. lallaba in gano ado dan darman Baba da dan darma. ba dan ina jikin gamji ba ba dan ina cikin wani ba Baba da dan darma. mai katangaluwa ado dan darban Baba da dan darma. mai katangaluwa ado dan darban Baba da kai dan darma. mai hana karya ado dan darban Baba da dan darma. dakata zani in gano can rahin in hau tsakiya in huta ni yan ruwa ba su taɓa ni ko da kada ciki bai cizo na albarkacin ado dan darman Baba da dan darma. kai ai alabukwan lahiya zan lallaɓo a bakin kogi Baba da Aisha yara ni kan zan tahi ba in lahi Baba da A'a yara ni kan zan tahi ba in kogi Baba da dan darma. gashi na shigo ruwa na taka albarkacin ado dan dalman Baba da dan darma. kuna gani ni yan luwa ba su taɓa ni Baba da dan darma. bari in sha ruwa in hau in yi wanka albarkacin ado dan dalman Baba da dan darma. na sha ruwan ado dan dalman Baba da dan darma. na sha shi na shige alwala Baba da dan darma. ya Allah shi ma albarka Allah am shi ma sa kaiya da dai na kwana gidan dan darman kanan na zo kogi na huta na kwana ina wanka na haɗanya rana sun amsan kowane ya kwanyar wanka na kofar gidan ado dan darman Baba da dan darma. mun sha shi mun ɗabi Baba da dan darma. mun yi ruwa ado dan darman Baba da dan baba mai katangar ruwa ado dan darman Baba da dan darma. mai garin ruwa ado dan darman Baba da dan darma. mai katangar ruwa ado dan darman Baba da dan darma. wata rana ni da alu dan darman na tashi a birnin dabo na sabuka wudilla a gidanai amma cikin dare na sauka karhe biyu shata ya je sannan na sauka kofar zauren na sallama wurin mai gadi ya buɗe mamman shata ya yi magana ya ce tafi tado alhaji allu namu ɗan darman
ya ce da ni yana yin bacci yin ce mashi ce mai shata ya zo sai ga alu gugun ya billo sai na ce mu wuce can kogi ya ce alhaji man shata kyale ni sai gari ya waye sai na duba bakin kofar sai na leka bakin kofa ashe inda duk dare ya tsala shi yan ruwa suke gadi nai alu yan ruwa suke gadi nai abin ruwa yake gadi nai ga gidan shi bakin kogi amma dulluwan gabai mai banda duba kanon mobilin dabu bana an yi ruwa mai dama ya yi banda duk ga gidaje alu ga gidan shi bakin kogi amma ruwan gabai bata mai sai daɗa ƙarfi yake ado ɗan dalban ta so a hankali ɗan dalban babban mutum na bakin kogi akwai magana mamman mai shata ni da alu namu ɗan dalban na san halin alu ɗan dalban ya san halin muhan mai shata sannan tamu muna yan yara wasan da muke kankanta muna yan yara muna warginmu inda mun zo bakin kogi muna ta aboka na bakin kogi a'a sannu aboka na bakin lahi ɗauko man ɗaya nan incinta sannu aboka na bakin lahi aboka na bakin kogi sannu mai gano alwa dan darba mai son sanin ruwa dan darba mijin hadi na hanya ballo isa ke mai jan hannu na hanya ballo mutumin da yake sararin nan ko dan waye ko jikanwa ko wane ne ko ni shata in na so in gano dan darman in ban hau gada ba zan hau gora in ban hau gada ba zan hau gora idan kuma rani ya gaggabto in ban hau gada ba hau yashi amma wa inda za ka gano dandarban baba babban mutum na bakin kogi babban hakimi na bakin kogi sarkin ruwa abin da ya yi nan sarkin ruwan allo dandarban ya ɗauki alkawar daga zuci har ya faɗi cikin baki ne ya ce an haje mamman shata duk da ka iso a wudin nan kan sauka wurin ɗan darban ina ba ka kada na kyauta ko kuma ɗan ruwa zan miƙa ma koko ya bani kifi tsuntsa ba gasasshe ba mai rayu koko ya bani ba ba dalilin ado ba dalilin alo ban dakila ba dalilin alo ban dakila abu dan Sai na
zai abokin